ka dinga yawan cewa Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd Allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ka dinga yawan kabarbaru daga an ce goma farko ya fara, ka dinga yawan kabarbarin. Ba dole sai ran sallah ya kama ba. Idan aka ce an shiga goman zulhijja to ka yawaita kabarbaru, ka dinga yawan kabbara. Allah yana son masu yawan kabarbaru a cikin waɗannan kwanaki goma farkon na zulhijja. Abdullahi dan Umar da wasu daga cikin sahabbai sun kasance idan goman farko na zulhijja ya fara, kusan me suke sai su fita su shiga kasuwa, su shiga wannan kasuwan ba wai su yi su kaɗai ba, su shiga kasuwa suna yi da ƙarfi, suna kabbara, suna Allahu akbar la ilaha illallah, suna yin kabarbaru a cikin kasuwa. Saboda me suke yi da ƙarfi kuma? Saboda bayan sun yi su tuna ma wanda ba sa yi muhimmancin abin da suke, kai ma ka yi, saboda wani in ya manta amma in ya ji zai tuna. To saboda haka yana da muhimmanci tun da kaga sahabbai suna shiga kasuwanni suna tuna ma mutane ku yi, to yanzu kana da daman da kai zaka rinka yi, ka dinga yawaita kabarbaru a cikin waɗannan kwanaki. Sannan abu na gaba shine